ita Iran hikimar da ta ɗauko na lalata dukiyoyin Amurka da kadarorinsa a Isra'ila wai a gabas tsakiya shine babban abin da za ta sa a gaba har lokacin da aka ga wannan yaki ya yi dolin daki. Kin ga idan yakin yi tsawo abin da ya kamata Amurka da Isra'ila su gane shi ne za a kai jallin daga baki ɗaya Iran ta samu damar cimma burinta ta lalata kadarorin nan. Maganar batun lalata kadarorin nan batu ne mai muhimmanci cikin wannan tafiya. In yakin yi tsayi sai an waye gari Amurka ta waiwaya, Isra'ila ta waiwaya, an ga cewa babu dukiyar Amurka a wannan yanki. In kuma aka ce an lalata kadarorin Amurka a wannan yankin ta gabas tsakiya, Amerika ta fada cikin tasko ta bani kwarai da gaske, saboda wannan wata fila ce, ginshiki ne, wani jigo ne wanda take takama da shi a wannan yanki. Inda zaka taba mata wannan strategic interest din, ma'ana bukatun ta na kai tsaye musamman na mallakar kadara a wannan yanki, kai ka gama da ita. A duniya yanzu abin da take yi shine waye fi karfi ta fuskar tattalin arzikin kasa. In ka zamanto cewa kai kake da gaba ka cire tutar matsayin mafi girman tattalin arzikin kasa a duniya, to duk wani abu da ake tunani kai kake da wuka kake da dama. Kamar yadda Iran ta sanya a gaba ba karamin yaki ba ne. Kuma na ga wani news ba a nan a Al Jazeera wanda hukumomin Iran suka ce ba wani abu ne ba, mutukar su za su ci gaba da kai mana hari misali da kasa abu. Yanzu idan kika duba na ga kamar wasu hare-hare da aka kai a gurare sun kai 20 na irin waɗannan gurin kadarorin tsakanin Bahrain, tsakanin United Arab Emirates da sauran wasu kasashe na wannan yanki na Gulf. To kin ga tafiya in ce tafiya, Amurka nan tana hada baki da Isra'ila ana kai hari, Iran tana kai hari a Isra'ila duk da haka, sannan kuma tana ci gaba da kai hare-hare akan dukiyoyin Amurka. To sai an waye gari Donald Trump ya miƙe sai ya ga an bashi da t-shirt din kawai ba wanda a cikin shi. Wannan abun ba karamin al'amari ba da ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba za a ga akwai gurgurcewar tunani, akwai kuma inda shi ya bata alibi wajen gane menene strategic goals in Amurka. Ya ce ba za a daina yaki ba sai duk bukatun da suke yankin gabas tsakiya a wannan lamarin ya kai karshe. In kuma ya tsaya akan bakan shi bai yi amma ya lashe ba, ita kuma Iran daga bangaren ta din ba za ta yi kasa a gwiwa ba. Yanzu suna da makaman kare dangi yawan gaske, idan za a kai shekara 10 ana wannan yakin ba za su kare ba. Kuma su waɗanda makaman kare dangi ba na kasance makamai masu linzami, kuma ya kasance cewa daga lokacin da suka jefa makami mai linzami guda ɗaya a kuma wannan lokaci suke kokari, masana kimiyya na kasar suke kokari su mai da gurbin wannan ɗayan da suka yi asara. Yanzu haka da masanansu da masanan kimiyyarsu da wanda suka san al'amuran da suke da alaka da fasaha sun tsunduma cikin aiki ka'in da na'in. Nan su suna jefa makami mai linzami, masu kera makami mai linzami suna nan a cikin factory din kerawa suna kerawa. To ga mu da waɗannan makaman mai linzami din za su kare Iran. Wannan aikin jani da yake gaban Amurka, kuma in tafiya ta tafiya su mahukuntan Iran sun maganta a yanzu daidai lokacin da na karanta wani news ba a yanzu da suke cewa muna nan mun tsaya kai da fata za mu riƙe duk wasu abubuwa da muka koya daga Ayatollah Ali Khamenei, sannan kuma muna ganin ma za mu yi abin da ya fi na lokacin da ya din, saboda mun cinzira kamar yadda na faɗa a cikin wannan shirin na lalita na ce kuma dama ni na san shi Ayatollah Ali Reza Arafi ai yana da alamun karsashin zai ma ba zai isa kwasa-kwasa ba ma. Gara ma shi Ayatollah Ali Khamenei saboda girma kama shi akwai dan isan da tijantaka da yake sara yake duban bakin gatari. Wannan yana saran kamar yadda abubuwan suka nuna ba ma zai duba bakin gatarin mu bare ga ya dauku shi. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake kamar yadda nake faɗa wannan abin fara shi haka. Kuma in har Trump ya tsaya akan bakan shi cewa ba za a daina kai hare-hare din nan ba sai Amurka 100% ta gamsu ta cimma bukatun ta gabas tsakiya, to haka a wasu hannun Iran tana da makaman wato makami mai linzamin da duk tsawon lokacin da za a dauka asarar da Amerika take tafka a cikin wannan yaki ya fi asarar da Iran take tafka. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake za mu tsaya mu gani daga nan zuwa wani lokaci, amma gaskiyar magana abu ne wanda yake ba mu iya maka hasashen gobe ko jibi za a daina. To a farkon tafiyar mun ji kamar yadda shi Keir Starmer Prime Minister Birtaniya ya fito ya magana cewar a karin farko sun ƙi su ba wa Amurka su ba da kai buri ya hau. Amurka ta yi amfani da sansaninsu da ke gabas da tsakiya don su tafi a haɗakar wannan manufa da Amurka ta sanya a gaba, kuma har aka yi wani abu mai kama da musayar kalami. Kafin wannan lokaci dama an ga kamar wani abu mai kama da ruwa ya fara yin tsami tsakanin Amurka da Birtaniya bisa raɗin wani wasu manufofi da ƙasashen biyu suka sanya a gaba. Misali, gwamnatin Trump tun da ta zo take nema ta kwancewa ƙawayenta zani a kasuwa. Tsakiyar kasuwa ko?
an ga inda Trump ya yi habaici ya yi yarfe ga gwamnatin Birtaniya har ake ganin kai a irin kawance irin nasu ma ya haka suka a samu a ce Yarima Charles ko a ce Sarki Charles ya ba wa Trump goron gayyata fadar Birtaniya duk da irin wannan ganin baike da tofin alatsi ne kusan tofin alatsi ne da Trump din ya yi wa Birtaniyar. To amma kuma daga baya akwai wasu rahotanni da ke nuni da cewar gwamnatin ta Birtaniya ta ɗin sassauto. To me yasa ta sassauto daidai lokacin da kuma gwamnatin Spain ta ce ita babu ruwanta ba za ta shiga share ba shanu ba kuma ba ta lamunta ba Amurka ta yi amfani da sansaninta ko ƙasarta wajen kaiwa wata ƙasa hari. kin ga ita Spain ai gano wata cewa duk wani abu da Amurka take so ta bijiro tana neman goyon bayan su ba abu bane aka dora don bukatar suka baki da dan bukatar Amurka din kanta ne ba ta kallon bukatun wasu ƙasa illa bukatun ta kuma in haka ne a yanzu a duniya ta yadda kowace ƙasa take so ta ga ta gane kanta ba wata ƙasa mai fahimta da sanin makamar da za ta yadda Amerika ta rika daura ta a ƙasa tana janta a ƙasa saboda biyan bukatar ta kuma sassautowa da ake magana da Birtaniya ce kisan suna da dogon tarihin da idan aka riga aka duba alaƙar da ake da ita tsakanin shugabanni da yawa na Birtaniya da suka shuɗe da shugabanni da yawa na Amurka da suka shuɗe tun lokacin da aka gama yakin duniya na biyu shekara ta 1945 shugabannin Amurka a wannan lokaci tun daga Harry S. Truman da shugabannin Birtaniya tun bayan gwamnatin da ta shuɗe a wannan lokaci da irin prime ministers da aka yi a Birtaniya irin su Lord Harold Wilson da irin waɗannan shugabanni da irin su Clement Attlee da shugabanni da yawa irin su Harold Macmillan da sauransu har ka gangaro gwamnati irin su Iron Lady wanda ake kira Margaret Thatcher har zuwa irin su John Major in kika dauko har zuwa irin su Tony Blair da irin su Rishi Sunak da sauransu hakan ke astama din da ake ciki dangantaka tsakanin waɗannan kasashen guda biyu ba ta tsari ba kuma illa iyaka gudun kunyar duniya ne kada a ce yau gashi an waye gari Birtaniya da Amurka an gansu a rana saboda haka wannan kunyar suke so su sa mayafi mai girman gaske wanda ba za ka iya ganin mutum ba in ka rufe kanka da wannan mayafin saboda gudun kada a ce to ga ta nan ma da yau din an gansu a rana gudun kunya ne ta fuskar diplomasiya da ganin cewa an samu koma baya shine ma dalilin zai sa gwamnatin Keir Starmer ta dan tsahirta din mata dan sassauto abu amma kuma shi yana kallon illolin abin da za su haifar a cikin gida ta fuskar yadda yake gudanar da gwamnati da kuma interest din jam'iyyar Labour Party in tafiya ta yi tafiya yau aka waye gari Birtaniya ta yadda ta bi Amurka yadda take so Amurka tana asarar dukiyoyinta a dalilin wannan yaki Birtaniya ta shigo da zuma za ta mara Amurka baya ita ma ta rasa dukiyarta a yadda ake gudanar da wannan yaki to za a waye gari lokacin da zaɓe ya zo jam'iyyar Conservative da ta rasa gwamnati za ta iya dawowa filin kamfe ga gaya mutanen ƙasar Birtaniya cewa ga abin da ya sa aka rasa mulki daga bangaren ba kuma Labour Party ga dalilin da ya sa ta karɓi gwamnati yan Birtaniya za su kalli mun zaɓi jam'iyyar Labour Party ne domin mu gyara gangan da ta huje in dalilin gyaran ganga da ta huje ba a samu cimma bukata ba ai next lokaci na zaɓe mai zuwa yana zuwa a Birtaniya kin san su ba irin siyasa mu suke ba irin makauniyar soyayya na da makauniyar kiyayya a'a in duk farin jinin ɗan siyasa a wannan ƙasashe idan ya ɗauki matakin da bai musu alfaru ba to zai gani a kwarai shan wannan jam'iyya za ta kwashi kayan cishinta a hannu a kowane yanayi na zaɓe to kin ga shi shugaban ƙasar Birtaniya Keir Starmer a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party yana gani tunda sun karɓi gwamnati based on confidence da irin yaƙinin da 'yan ƙasar Birtaniya suka yi akan cewa ita za ta tsamo kitse daga wuta idan kitsen bai tsamu ba ya ƙare a cikin wutar to gobe idan an zo dandalin kaɗa ƙur'ani za su ce wa mutanen ƙasar Birtaniya sannan kuma hannunsa a ɗaure yake daga lokacin kuma da aka ce sun yi abin ƙarar na nuna ƙiyayyar ba sa buƙata yanzu su mara abin ita Amerika baya to za a waye gari kuma akwai wannan bargon kunyar da dole sai sun neme shi su kansu ta fuskar diplomasiya ba za su ce kuma gan sanda sannan kuma shi Keir Starmer ba zai so ya shiga ciki da yawa din ba saboda yana duba illar ta fuskar siyasa a lokacin da zaɓe ya zo lokacin da wa'adin gwamnatin ta kare abubuwa ne da suka zama guda biyu dama da hannu gaba kura baya sai yake a gwamnatin shi kan shi Keir Starmer din to akwai ƙarin wani zargi da ake yi na cewar Isra'ila ta kuma kai hari wani hari mai kama da na sunkuru da gangan a Cyprus kuma inda ta kai harin nan sansani ne na Birtaniya sansanin soji ne na Birtaniya to
kaga complicity wato haɗin baki da kutun gwila yana nema ya yawa kuma sannan yana fitowa karara ya zama a hanhai ake ganin baike na irin dabarun da ita Isra'ila da kuma Amurka suke da shi a cikin wannan. Ita waɗannan dabaru idan masu taimaka idan tsabar mugunta ta kai mugunta ta kai har masu taimaka muku su ma ba su tsira daga muguntar ku ba, to ina aka kama. Ta kin ga su yanzu misali yadda suka kai zargi da ake na kai hari da suka yi a sansanin wato kasar Burtaniya da ke Cyprus. Wani abu ne wanda za a yi domin a nuna Burtaniya idan Keir Starmer yana so janye da baya, to zai zo ya fahimci cewa yakin lalle da gaske ake shi ma ba tsira zai ba. Wannan ne zai sa ya mobilizing in forces ya amfani da dakarun sai ce to tunda mu din ma ba tsira muke ba, kokarin kada mu shiga iya wuya din to za mu dawo mu yi abin da gasken kin ga conspiracy kenan in na fahimta wata kutun gwila ce na a ƙara shafa wa Iran kashin kaji idan da Birtaniya bata yi niyyar yanzu kai ba da damarta a yi amfani da ita, Amurka ta yi amfani da ita wajen kai wa Iran hari ba, to gashi nan inda kuka hana gashi nan ai Iran din ta kai hari. To abinda wannan shine wanda zai yi prompting ya zaburar da Burtaniya ta ce a to shikenan ai ga sarari nan. Kwarai da gaske wannan ita ce ku kaddamar musu. Kwarai da gaske 100% hikimar Isra'ila kenan da Amurka. To yanzu da kuma liƙi ya tashi ba. A to kuma da liƙi ya tashi za a wayi gari kuma tunda liƙin ya tashi cewa an gane complicity ne na haɗin baki. Ga wani complicity din. Na gani Moscow na cewar an kai hari. A ina? Azerbaijan. Na gani wuta tana ci. Airport din Azerbaijan. Na ga ta kama da wuta. To wa zai kai wa Azerbaijan hari? To a kin ga yanzu idan kika duba Iran ba za ta kai wa Azerbaijan. Iran ba za ta kai ba saboda ai dama in kika duba ai makauciya ce. Sannan kuma daga irin condition din da ake ciki Iran ba za ta nemi ta musgunawa makotanta ba. Illa iyaka Isra'ila din da Amerika din za su iya yin haka. Saboda ita ai kokari suke su kirkira abokan gaba waɗanda za su hana ruwa gudu. To amma kuma dan bahaushiya ce munafunci dodo ne mai shekanci. To an waye gari in dai irin wannan kutungula kuma ta fito sabuwa ana gane makarkashiya ce. To ai Amerika da Isra'ila tara kanta enemies kenan take abokan gaba. Maimakon ta amfani da wani wayo nata na kisisi na ta jefa waɗansu ƙasashen da ba su niyyar ta yasi yakin ba su shigo su ta yasi yakin. Abin da ne da ake cewa shi kifi ne da ake ganin ka mai jar koma. Yanzu wannan abubuwan da suke faruwa Birtaniya da ta za tafiya in ce tafiya wannan zargin da ake da makarkashe da ake kulla tsakanin Isra'ila da Amurka. Idan suka riga suka gano in ma shi Keir Starmer din da ya nemi ya dan tsahita za a tunzura su da su da yan majalisar British House of Commons din su ma yi abin da ya kamata ɗin su yi ma ba kuma za su yi mai ara koma baya ba. Daga lokacin da aka ce to a dalilin bukatun ku mu kuna so ku kirkiri wani yanayi wanda zai mai da mu baya, to ai ba za su yadda da irin wanda suke dabaru ba. Kin ga kenan garin gyaran menene targade sai a samu karya. Wannan shine kusan kucin abin da zai faru. Wannan abubuwan da Isra'ila da Amurka suka kirkiro na kai hari a guraren da za a shafa Iran kashin kaji, hukumomin gano bayanan sirri suna gano abin ba gaskiya bane karya ne. To ai kuma kin ga kai ne zai koma kan mashekiya da suka sheko kai zai sheko a kansu. Akwai zama da aka yi na musamman a Amurka, sanatoci za su yi zaɓe da kaɗa ƙuri'a na bawa ci gaba da bawa Donald Trump cikakkiyar dama da iko na yayi abin da ya ga shine daidai game da shiga yaƙi ko kuma haɓar da gwamnatoci. Kuma ga cikin abin da muka gani shine cewa an samu rabuwar kai a ita majalisar dattijai, inda wasu sanatoci guda 57 guda 53 suka nuna su sun ƙi jinin Trump ya yi yadda ya so, yayin da 47 suke ganin ya kamata a bashi dama. Kin ga idan aka duba ai shi a tsari na majalisun dokoki ba ma Amurka ba ko ina a duniya 57 din nan ko da uku ai sai rinjaye 40 da nawa kika ce 47. To kin ga an samu dogon rata a ciki. Amma wani abu ne yake faruwa yanzu a Amurka wanda an daɗe ba ga kwatankwacin irinsa ba. Duk lokacin da aka tashi gabatar da wata manufa ko ta yaƙi ko ta ƙaddamarwa wata gwamnati ko wani abu makamancin haka ko ta diplomasiya da sauransu, magana ake yi na jami'an gwamnati na sanar da duniya gwamnatin Amurka kaza
statement din yadda yake zuwa jawabin haka yake zuwa cewa gwamnatin Amurka kaza ko mun yi aniyar zami kaza ko kuma kaza shine Amurka take ganin shine fa'ida a'a Amurka tana ganin kaza amma kuma tunda Donald Trump ya karbi karagar mulki